littattafan tsafi. Na ce littattafan tsafi, Shamsul Ma'ariful Kubra littafin tsafi ne, kuma matsafa ne suke aiki da shi. Kuma waɗannan littattafan karka ɗauka ni ina magana ne irin maganar da kake jin malaman izala suke. Waɗannan littattafan kaf ni sai da na zauna na koyi karatunsu a Kano. Saboda haka ni ma na iya warware su. Ba wai kawai na shiga ne da ka ba, tsafi ne waɗannan wa rabbil izzati wal jalal. Suna nan kanta guda nake da su, na san kansu fes. Kuma duk littattafai ne na kafirci, kaga ire-iren su ga sunan. Ga sunan haka za ka rinka gani. Ga shi nan za ka ga irin waɗannan murabba'at. To waɗannan su ake kira talasim. Za ka ga an yi rubutu ga shi nan, sai ka ga an yi wani kuri, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Wallahi akwai littafin da zan zo da shi na, akwai inda muka fara karanta, za ku ji makarantar nan gaba ɗaya tana motsi. Duk mun iya code din, duk mun iya, saboda wallahi na koyi karatun waɗannan kaf, gemu ma bai fito mini ba, da ƙuruciyata na iya su. Duk waɗannan kafirci ne jama'a, ba addinin musulunci ba ne. In ka shiga nan cikin Zaria wurin masu littafi sai suna kara suna cewa littafin neman tuwo. Na neman tuwo haka suke ce mishi, sa'alaran masu nan suke siyar da su. Na fata an gane. Gashi wannan kuma manba'u manba'u usulul hikima, duk littattafan yan tsafi ne. Gashi nan duk mutum guda ne yayi su. Duk littattafan tsafi ne. Waɗannan littattafan jama'a da littattafan da ainihin as-sayyidur ra'is ya rubuta, Ibn Sina, suna nan littattafai ne na tsafi, ga sunan duk tsafe-tsafe ne ake yi. In aka yi kaza za a kashe wani, in aka yi kaza za a raba wani da mata, za a rikita wani al'amari, wani za a sa ya so wance, wani zai bar ma'aikata kaza, wance za ta yi kaza, wani zai ci zaɓe, wani za a murɗe shi, wani za a wayi gari ya yi kaza. Duka waɗannan abubuwa ne na tsafi jama'a. A zo a rubuta sunan mutum, a zo a zana, a sa kaza, a sa a takarda, yana cikin tafiya mota ta haɗari, duk waɗannan abubuwan. Sannan kuma ka sani yanzu dukkansu sun yi digitalizing waɗannan abubuwan, sun ɗauke su gaba ɗaya sun koma da su kan kwamfuta. Ina faɗin wannan ne saboda akwai wasu waɗanda gidadawa ne, sai ka je ka samu malami ne sai a ce malami ne, amma ɗan tsubbu ne, sai ka ga laptop ce a gaban shi, ba za ka ga ƙasa ba, ba za ka ga baƙin allo ba, ofis ne an gyara shi da air condition da komai, da laptop da printer da internet. Sai ka ɗauka cewa to wannan ma ɗan zamani ne, addu'a yake. A'a, wallahi huwa sharrun mimma madha, ya fi sharri fiye da waɗancan da suka wuce, saboda wannan tsafi ne in the most digital form. Duk ɗaya ne, amma wannan ya fi gaggawa, kuma they are on a greater network. Suna haɗa ne a duk inda suke a duniya. Tsuliyarsu tana ƙasar Masar, daga cikin gidan Abdul Fattah Tuhi, wani babban matsafi ne wanda ya rasu a ƙasar Masar.